Ga wani abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, wato skill, da Hausa ƙwarewa. A me ka ƙware? Sannan a menene kake tunanin za ka iya competing da sauran mutane? Ko kuma ma in ce ba ka da competitor, ba ka da tsara. Ko ka san a yau an wuce batun digiri kawai. Abin da nake nufi shine, wai don ka yi wani digiri ɗinka, kana takama da wani CGPA mai kyau? Ba ruwan kowa da kai. Babban abin da yake tafiya a zamanin yau shine me ka iya? What can you offer? Ko da su kaɗai ka riƙe, omo za ka dinga making more than $500 per month. $500 ba wani abu ba ne, in har fa ka iya skill. Skill na farko da zan yi magana a kai shine video editing. Akwai social media handles, akwai kamfanoni da yawa da suke neman wanda kawai zai iya clipping musu video, ya mai da shi emotional video, ya mai da shi video mai ɗaukan hankali. Idan ka iya wannan, to fa aiki sai ka ture. Amma idan ka ce za ka dogara da takardanka kaɗai, za ka yi ta neman aiki ne, kana zuwa ana ce maka babu vacant. Abu na biyu shine UI UX. UI UX tamkar graphics design ne. Skill ne wanda yake da potential a wannan lokacin. Ka je kawai ka duba UI UX design, product design kenan. Social media za ka iya zuwa ka yi haɗa site da shi, ko kuma ka yi visualizing yadda site zai zama. Idan ka yi tunanin cewa ba za ka iya wannan abin ba, to ka gwada zama babu aiki, ko kuma ka je ka fara yin faskare. A nan ne za ka gane cewa babu abu mai sauƙi. Ba za ka iya zama kawai a ɗaki a dinga biyan ka through scrolling your phone ba. Ba wanda zai biya ka don kana zuwa social media, balma sai dai a dinga amfani da kai, a dinga cin kuɗi kawai baka sani ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna like kuma ka yi subscribe.